Wani rahoto da shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook na cewa mutane sun wahala a Nijar kuma suna neman wanda za su ɗora wa laifi. Idan kuka biyo mu sannu a hankali za ku ci cikakken wannan rahoto daga bakin wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, inda ya fara da cewa ƙasa ta Nijar ba ta cika kasancewa cikin labarai ba a shafukan jaridu na duniya. Amma wannan batu ya canza daga ranar 26 ga watan Yuli. An fara ne da yaɗa jita-jitar cewa ana yunƙurin yin juyin mulki a fadar shugaban ƙasa. Nan take na tashi na kama aiki na fara tuntuɓar mutanen da na sani domin neman gaskiyar wannan labari. Ba a ɗauki lokaci ba mai tsawo ba. A daren kwamandan dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa ya fito ya bayyana cewa suna tsare da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. An kifar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Bayan kwana biyu, Janar Abdurrahman Chani ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasa. Ban samu isasshen barci ba tsawon mako biyu. Ana son a yi magana da ni daga kowane sashe na BBC, to amma samuna a waya ya zama wani abu mai matuƙar wahala. Bayan kwanaki kaɗan sai lamura suka fara sauyawa a yadda rayuwa ke gudana a ƙasar. Babu daɗewa kuma ne aka fara samun sauyi a cikin gari. Ko dai kuna tare da mu ko akasin haka. Yanzu dai sojojin da suka yi juyin mulki su ne ke kan iko tare da magoya bayansu. Lokacin da BBC ta bayar da rahotannin duk abubuwan da ke faruwa, ciki har da matakan ƙungiyar ECOWAS da na ƙasashen yamma da kuma abubuwan da suka haifar. Aikina nake yi, ina bayar da rahoto cikin gaskiya akan duk abubuwan da ke faruwa. Amma wasu daga cikin masu saurare da kallon mu a Nijar sun fi son labarin da suka yi daidai da muradinsu. Magoya bayan Rasha da magoya bayan Chani da masu ƙyamar Faransa, waɗannan duka sun bayyana abubuwan da ke faruwa, kuma nan take na fahimci haka. Kan haka sai na fara bibiyar shafukan sada zumunta. Ana haka sai rannan sojojin juyin mulki suka yi barazanar korar kafafen watsa labarai na waje. Na lura akwai matuƙar hatsarin fita titunan babban birnin ƙasar Yamai domin yin rahoto akan zanga-zangar da magoya bayan Chani ke yi a wannan lokaci. Gudanar da aikina ya zama mai wahalar gaske. Haka ni ma yanayin da na shiga kenan. A yanzu nakan kwashe galibin tsawon wuni ba tare da wutar lantarki ba tun daga lokacin da Najeriya ta katse wa Nijar wuta. Ba ƙaramin aiki ne ba samun caji ga ƙaramar kwamfuta da wayata, abin da kan bani matsala sosai. Gani nake waɗannan abubuwa tamkar matsalolin farkon duniya, sannan idan na kasa yin aikina yadda ya kamata, to ta wace hanya jama'a za su san ainihin abin da ke faruwa a ƙasata. Baya ga waɗannan abubuwa, abinci ma yana matuƙar wahalar samu saboda takunkuman da ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane sun tagayyara kuma a fili take suna neman wanda za su ɗora wa wannan laifi. Gashi kuma kusan kowa na fama da ƙarancin kuɗi. Ya abin da mutum zai iya cirewa kowace rana a banki bai fi sefa 50,000 ba. Ga kuɗin da yawa amma tashin farashin kaya ya karya darajar waɗannan kuɗaɗe. Hakan ya tilasta mini tsuke bakin aljihu a duk lokacin da na shiga kasuwa. A da nakan ga fuskokin mutane cikin annuri, amma yanzu duk wannan ta kau. Kowa maganar juyin mulki yake yi, amma kuma a ɓangare guda ne ke jagorantar tattaunawar. Duk wanda ya kuskura ya yi siɓul da baka ya soki juyin mulkin, to zai sha duka ko kuma a far wa gidansa a ƙona. Ni kaina jikina bani a kowane lokaci shugabannin sojoji na iya sanyawa a kama ni. Kullum cikin dare sai wannan tunani ya zo mini a rai, amma koyaushe hakan na zama mai hattara. A lokacin da na kasance ni kaɗai a gida, nakan rufe ƙofar sosai kuma bana buɗewa duk wanda ya ƙwanƙwasa. Wannan rayuwar nake gudanarwa, kuma a duk da haka ina son ci gaba da shaida wa duniya labarin halin da ƙasata Nijar ke ciki.
ku dai ci gaba da bibiyar mu, za mu faɗa muku sunan wannan shahararren ɗan jarida wanda yake aiki da kafar yaɗa labarai ta BBC, kuma wanda ya ɗan rubuto taƙaitaccen labarin yadda halin da ƙasarsa ke ciki take, ya kuma wallafa a shafukan sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar, ya zaunar da su lafiya, ya kuma kawo ƙarshen wannan tataɓurza. Ubangiji Allah ya tsone idon maƙiya ƙasashen Turawan Yamma waɗanda suka saka idonsu yanzu haka a jamhuriyar Nijar. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma haɗa kawunanmu. Amin summa amin.